tsakanin Zakiru Zakari na tawa mai damara ja da kuma Lawali dan tambayi na Doso mai damara batan ta kama ya zuwa yanzu dai tsakanin kanu da hannuwa take babu wani kamu na azo a gani da ta yi tsakanin waɗannan 'yan kokon guda biyu. An kaga ta sigabu. Na zo ina ce muku duk sun san juna kar ta san kar ne. Lawali. Zakiru bangama Lawali bisan da dai. Wallahi Lawali da tambayi ne wani juyi. Yabba Zakiru Zakari baya amma inda Zakirun ya gane da ya bi shi ta baya kawai ya mai kamun kaza kuku. Alhali ga gurjo Zakiru ya favori an kanga te banda nirsi bai. Zakiru ya shiga. Aikin sai. Voilà. Ça commence. Lawal da tambayi. Adibi nongu foda ya tunga bonga. Zakiru du cha commencé. Kai. Ai banga bango ham gani. Oh, wannan da gaske suke ba su da habuhu. Zakiru. Adawo buhu. Sakebo no hay forte. On attend le verdict de l'arbitre. Kai wani abu. Zakiru Zakari na tawa mai damara ja. Zakiru da Lawali dan tambayi na Doso mai damara bula. Uban marayi talkai baba. Amma bisa buhu ya taushe shi. Dama na gaya maka sun san juna. Dama dukkan su duk 'yan kokowanta.